To fa ana wata sai ga wata, yanzu rikici ya ɓarke a jihar Kano tsakanin 'yan sanda da mutanen gari. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da wani matashi yake wasan mashin, inda mutanen unguwa sun yi da shi ya daina wannan wasan mashin, amma kuma wannan matashi ya ƙi ya bari. To sanadiyar haka ne suka je suka kai ƙaran shi a ofishin 'yan sanda mafi kusa da su. To bayan sun kai ƙaran wannan matashi, inda DPO na wannan guri ya ba da izinin cewar lalle a ji a kamo wannan matashi da yake wasan mashin da duk wani mai aikata laifi a wannan unguwa a kawo su a hukunta su. To ganin haka 'yan sanda su ma ba su tsaya wata ba, inda suka dira cikin wannan anguwa suka cafke wannan matashi mai wasan mashin, suka tafi da shi. Tun anan dama suka fara dukansa, suka fara jan shi a ƙasa, suka watsa shi a mota. Mutane suna kai amma kuma ina ba su saurari wa'annan mutane ba. Baccin sun kai shi kuma ofishin DPO ce lalle a kai shi sal inda suke aje masu laifi. Daga nan cewa ɗauko musu gora, DPO nan kamar wasa inda ya dinga dukan matashin nan. Sannan su ma sauran 'yan sanda suka ɗauko gora suka taɗan matashin nan, dukansa ake kai ko ɓarawon da ya sata ba za a yi mishi dukan da aka yi ma wannan mai wasa da mashin ba, inda sai da suka tabbatar wannan mai wasa da mashin fa yanzu baya motsi. Daga nan suka ɗauke shi ranga-ranga inda suka miƙa shi asibiti, inda asibiti suka tabbatar da cewa yanzu wannan bawan Allah ya mishi rasuwa. To daga nan DPO sai ba da dama cewa a ɗauki gawar a mota a kai ma iyayen wannan matashi. Haka ta faru, bacci an kai ma iyayen wannan matashi wannan gawa, sai suka ce su kuma ina ba za su karɓi gawar ɗanɗansu ba, ai a raye aka ɗauke shi, don haka sai faran shi ya dawo. To wajen wannan kikikaka tsakanin 'yan sanda da iyayen yaro, to su ma mutanen anguwa suka ce lallai fa wa'innan kisan da aka yi su ba su da wannan kisan kai ba. Daga nan su ma wasu sai suka taso, inda takenke mutane suka fara zanga-zanga, aka haɗa sama da mutum 5,000, inda suka ce lallai za su je su ɗauki ramo gayya akan wani 'yan sanda, inda suka tunkari ofishin 'yan sanda. To ganin haka DPO ya ba da izini cewa a fara harbi da tiya gas domin wa'annan matasa da suka kawo hari a samu a ci karfin su. To amma matasan ransu ya riga ya ɓaci, sun yadda cewa lallai su ma sai dai a kashe su duka, tunda an kashe ɗan uwansu daga wasan mashin. Su tunanin cewa idan fa ba su ɗauki mataki ba, to fa nan gaba su ma fa hakan za ta iya faruwa da su. Idan sun fito suna wani wasan mashin ko kuma a'a wani ya laifi daga cikin su an kai su kara, za a iya kashe shi. To ganin haka fa yasa suka fita da karfin gwiwan su, kwanda yanzu duk abin da zai faru ya faru. To daga nan fa suka ce lallai sai sun kashe wannan DPO, inda suka shiga ofishin 'yan sandan nan suka ci karfin 'yan sanda da ƙarfin bala'i. Tun 'yan sanda suna iya harbi, suka kwace DPO a hannun 'yan sanda, suka kama dukansa suna saransa. A ƙarshe DPO har ya fara ƙasa shi ma yana ihu a kawo mashi ɗauki. To amma ina jini ya rinjaye wannan DPO ya dinga zuba a jikin shi. To daga nan sauran 'yan sanda wanda suka rage ba su mutu ba, suka kira wayan wasu 'yan sanda da sauran sojoji, inda su ma aka kawo musu ɗauki. To baccin an kawo musu ɗauki ne aka ɗauki wannan DPO da sauran mutane matasa wanda 'yan sanda suka harba da bindiga, aka ɗauke su aka tafi da su can asibiti domin a ci gaba da kula da lafiyarsu. To daga baya DPO aka fara sanar cewa shi fa DPO ya riga shi ma ya rasa rayuwarsa. Yanzu kun ga cikin wannan rikici a takaice kun ga mutum 2 sun mutu. To kuma duk wasu suka jawo wannan matsala su kansu 'yan sanda, lokacin da suka zo suka kama wannan matashi bai kamata a ce sun dake shi ba, sun kamata su tsare shi ne kamar doka ta zanada, su mushi tambayoyi, in ma bai ba su amsa ba su ɗauke shi ba bugu ba zagi su miƙa shi wajen alƙali, domin me shi alƙali zai maganin su, za a tura shi gidan yari. In wata 10 ne ya kamata a yayi zai yi, in shekara ne ya kamata yayi zai yi, in kuma alƙali ya tabbatar bai da laifi zai iya sake shi. Duk ba laifi bai a doka, domin dama haka doka ta tanada, in an kama mai laifi ayi bincike. To kin yin haka da suka yi, suka ɗauki doka da hannu, su suna ganin cewa su ne hukuma, suka kama dukan shi suka kashe shi. To shi yasa su kuma wa'ancan matasa ransu ya ɓaci, su ma suka zo suka ɗauki ramo gayya suka kama wannan diyo suka kashe. To amma yanzu abin da ya kamata shine yanzu anan mutanen gari kullum ana kira ku daina ɗaukar doka da hannu, kuma 'yan sanda a matsayin ku na jami'an tsaro ku daina kama mutum kuna dukansa. Domin menene ganin rashin mutuncin da 'yan sanda suka fara yi tun kafin su kai shi ofis, sun fara dukan shi ta a wannan guri, kuma dama mutane ta a wannan gurin ransu ya ɓaci aka tafi da wannan bawan Allah. To kuma a ƙarshe yanzu maimakon a dawo da wannan mutum cikin lafiya sai aka dawo da shi a'a an riga an kashe shi. To ka gani, to 'yan sanda mutum ya yi laifi ba ku yadda kun yi haƙuri ba, kun yafe mishi, kun kama shi, kun kashe shi. To su kuma iyayensa ta za a yi yafe. To kaga yanzu ba a san halin da anguwan za ta kasance ciki ba. Na farko wa'inda suka kai ƙarar nan su kansu a cikin wannan rigima an ji an ƙona gidan mutum 2, ofishin 'yan sanda na shi kanshi an ƙona da motocin mutane a ciki, su ma duk gaba ɗaya an sa musu ta an ƙona su. Yanzu an yi asarar da ba san iyakarta ba, ga su an rasa ran mutum 2, sannan kuma mutane da dama yanzu haka an ji an kwantar da su asibiti suna nan suna karɓar magani. Su ma yanzu a cikin su tunda jinya suke za a iya samun wasu su iya mutuwa. To amma duk abin
abin da ya kamata idan an samu matsala irin wannan a bi ta cikin hankali da bangaren 'yan sanda da bangaren mutanen gari, domin idan aka ce za a zauna a rayuwa babu doka to ɓannar da za a samu fa ta bi abin da ya aka gani yanzu fa. Dan Allah da annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi lakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Har sun sami shi kansa baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Rano, kuma sun kare shi da tsara da abubuwa marasa daɗi, wanda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya samu kyakkyawar raunuka wadda a yanzu ba mu san halin da yake ciki. Shi kenan DPO kenan. Shi DPO na ƙaramar hukumar Rano. Sunana Naziru daga ƙaramar hukumar Rano. A cikin safiyar yau mun tashi da wani ibtila'i na wani abu da ya faru tsakanin jami'an hukumar 'yan sanda da kuma waɗansu matasa a gari. Sakamakon akwai waɗansu mutanen unguwa da suka kawo ƙarar wani yaro sakamakon guje-guje da yake musu a kan babura a cikin layi da unguwa da sauransu. Kuma sun yi kahiji yaron Allah bai sa ya gamsu ko da wannan abin da aka yi wani ya ci gaba da wannan abu sai kai shi gurin 'yan sanda. So bisa yadda muke samun labari shi jami'an hukumar 'yan sanda sun kai shi, an kai shi gaban bidiyo an gurfanar da shi, kuma ake zargin cewa an masa duka maka wuka a police station wadda ta kai da cewa har an kai shi asibiti, kuma ƙarshe yaron ya ce gagarin kuna Allah ya masa rasuwa. So bayan an ɗaure gawar yaron an kai gida, matasa da abokansa da sauran yara sai ga cewa wannan abin da aka yi ba su gamsu da hakan ba, suka fito kamar zanga-zanga. Shi ne suka cika titi suka tafi wajen police station suna jefe-jefe da sauran wasu abubuwa dai marasa daɗi, wadda su 'yan sanda suka fito domin ƙoƙarin kare kansu sakamakon wannan yawan nasu da abubuwa da suka fito suna yi a wajen police station. Allah ya ba yaran da suka zo da ita suna da yawa sa'a har suka farma cikin police station da haske su na biyar cewa police station ɗin ma da ƙarshe an sa mata wuta, kuma daga cikin wasu gurare da motoci da suke ciki waɗansu abubuwan da su ɗan wuta a cikin police station ɗin, wadda ya jawo hakan sakamakon ƙoƙarin kare kai. su ma akwai yaran da suka ƙara samun raunuka sakamakon harbi na alburushi da ya same su. Kamar mutum nawa ne ake ga zuwa yanzu sun samu wannan rauni? To ni dai wadda ido na iya ganewa gaskiya mutum biyu na gani, wadda ido na iya ganewa sun samu rauni da alburushi ya same su. To bayan samun rauni an samu rasa rai? A'a gaskiya bayan wancan da ake zargi cewa sakamakon wancan abu ne ya faru ya rasa ransa, so babu wani wanda ya ƙara rasa ransa. Sai dai su kuma sun yi ƙoƙarin ɗaukar doka a hannunsu wadda ta kai da cewa har sun sami shi kansa baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Rano, kuma sun kare shi da tsara da abubuwa marasa daɗi, wadda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya samu kyakkyawar raunuka wadda a yanzu ba mu san halin da yake ciki. Shi kenan DPO kenan. Shi DPO na ƙaramar hukumar Rano. Zuwa yanzu kamar wani hali ake ciki bayan samun wannan? To gaskiya bayan samun wannan ibtila'i mun samu rahotanni musamman ta shafukan sada zumunta, wadda mai girma PPRO na hukumar 'yan sandan jihar Kano ya san da sun shirya cin domin tohuwa Rano kawo ɗauki da agajin gaggawa domin a lafiya a garin da kwanciyar hankali, kuma sun ja hankalin mutane da su guji ɗaukar dokoki a hannunsu, a yi haƙuri a koma gefe, kuma sun taho kuma yanzu gari ma gaskiya babu mutane a musamman irin abin da ya faru, tun daga abin da ya kawo police station wajen asibiti kowa masu kasuwanci da kowa sun rufe shagunan su, ba wanda za ka zo ka fara a garin kowa ya tafi gida sakamakon wannan ibtila'i da ya faru. Ku yanzu me kuke so a yi muku? To wannan abu muna buƙatar dai gaba ɗaya wannan abu ta fuska biyu. Na farko muna jan hankali musamman ga iyayen yara da 'yan uwa da abokan arziki, idan abu ya faru irin wannan ba abu ake kokarin ɗaukar mataki na ɗaukar doka a hannu ba. Akwai hukumomi, akwai shugabannin gari da sauransu, ya kamata a sanar da su halin da ake ciki ba ɗaukar doka a hannu ba, domin garin ɗaukar doka irin wannan a hannu ita ta jefa mu yanzu a cikin wannan halin da ake ciki, mutane suka bar gari ko aka gurgudu aka koma gefe. Su da haka ya zama wajibi su ma ɓangaren jami'an tsaro idan irin wannan abu ya faru su dinga tausasa zuciyarsu a matsayin masu ladabtarwa, su san irin hukuncin da za su yi in abu ya faru irin wannan, ko kuma su ma kokarin harbi ko wani abu irin wannan a dakatar a dinga tsayawa a yi abu na intelligence kamar inda suka koya kuma suke ba da gudunmawa a harkar tsaro,
sai hikimar da za su yi wajen kwantar da hankalin mutane da tausasa mutane da tausan mutane ba da ƙarfin ko kuma a ci za a samu irin wayannan matsaloli ba.